Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne muka kawo muku wani sabon albishir wadda Garzali Miko isa kan mana a kafofin yada zumunta. Na Facebook da Twitter yana mana albishir da wannan shekara ta 2022 ya saka mana sabon album so da ina da dalili. Wannan album fitaccen album ne, don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Kar ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa, ku mana liking. Tunda a wannan shekarar da muke ciki ta 2021 bai saki album ba, yanzu ku ji jerin waƙoƙin da suke cikin wannan album ɗin da zai saki na shekarar 2022 mai suna Soyayya. Ga jerin waƙoƙin nan, waƙa ta farko ita ce Soyayya, sai kuma waƙa ta biyu ita ce Ina son ki, sai kuma waƙa ta uku mai suna Ina da dalili, yanzu kuma sai waƙa ta hudu ita ce San gaskiya, Maman Dadi, da kuma Inda rai, sai kuma waƙa ta ƙarshe mai suna Ƙaddara ta. Wayannan su ne jerin waƙoƙi guda 10 na album ɗin Garzali Miko na shekarar 2021 wanda zai saki, wanda muka jero muku su, kuma kamar yadda na gaya muku ya saki guda 2 a cikin wannan shekarar, ɗaya Soyayya, ɗaya kuma Ina da dalili, wanda wannan su ne sai mun taɓi ko kuma za su iya kasancewa albishir ne ga masoyansa kafin ya saki su ragowar waƙoƙin ko kuma kafin ya saki album ɗin nasa, inda tun yanzu mutane suna dako suna faɗin cewa da Allah ya daure ya saka musu ragowar waƙoƙin ko kuma ya daure ya saki album ɗin a wannan shekarar. In ya so ko a shekarar 2022 ne ba sai ya yi album ba, to amma kuma kun san kowa da irin tanadinsa, mai yiwuwa shi akwai abin da ya tsara a shekarar 2022, to a lokacin ne dai zai saki wannan album ɗin nasa mai suna Soyayya, mai ɗauke da waƙoƙi guda 10 wanda muka jero muku su. Duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ta haka ne zai ba da dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai.